amince da ni annabi sayyidul abrari. Alhayyul qayyum kai dai ka tare buwaya, ra'ufur rahimu ka girma dukkan ruwaya. Rijalai da akwai ka kowace hanya, siraɗin da kai dai Allah ya buɗe bidaya. Hasken ka dai nujum da wata suke haskakawa, da haske na rana daga kai sirajul muniri. Ya Nabi, ya Nabi, ina wata hakika bayan ka ya mai buraka, masoyin masoyi mai warware duk mashaka. Kariman karimai idan ya nufe ka, haya aka rabal kurama ukana da karmai biyar ka. Waliyai da duk manzanni sun ɓace a cikin ka, aya jami'al kulla kai kaɗai na kewa kirari. A zahiri yarda idanu kai na rayu shugaba tun kafin ban sani ba, kai nake ta wayo gadara ta babban uba, kai nake sirri ta kai na harfa gaba. Abinda duk ya dame ka nima ba zai bar da ba, sai dai ajizanci da na san bai kyale ni ba. Ya kuwar kaɗin nan ma'aiki halin naka, ya afuwar annabi. Ya tabbatacce indai da Allah akwai ka, yara hatal arwahi da kaya ke motsa duka. Billahi azimu in har babu kai ba wani ka, akwai ka ita jallin ka duk ganka. A ya sha buruzi kai ke tallafa waninka, ina za a aikata aikin baba shirin naziri. Da kabar habibu marmazzato canja siffa, Muhammadu kake a tsaye wanda girgije ke warin fa. Da shi aka yi ka ko ka ƙi ko ka yi cafa, ka so shi ka bi shi maza toshe kowace ƙofa. Da za ta nisanta ka da almar'u ma'aman ahaba, idan har da so har ƙauna babu mu ba birari. Titir babu dusai annabi, wa zai baka bayan annabi. Ka karɓe ni ya annabi, ka zaɓe ni ya annabi, ka dube ni ya annabi. Dafa in ka ya annabi, jalabin ka ya annabi, domin Fadima ya annabi. Dan ahalul kisa'in annabi sayyidul bashari.